Maryam sansani, Maryam sansani, Maryam sansani, Maryam sansani, Maryam sansani sarauta mai girma, Maryam sansanin da yaro ke shakka, Maryam sansanin da kowa ke shakka, sarauta an baki hannu dai gyara kimtsiya. Maryam sansani, Maryam sansani, Maryam sansani. Daga sarauta kala-kala amma a cikin su ban ga wacce ta kai take ba. Ke ce ta farkon sarautar sansani, da wutar mota kin ba su wa kowa ya gani. Alfarma a gidanku yaro ya ganta, kowa yanzu gidanku sai ya ga mutunta. Kanwar sarkin dawaki ba ta da kazanta, antin su Khadija mun sani ba ki mugunta. Yagun hajiya rani mai babbar mota, mun gaida farar mace alkimbar mata. Sannan ku da kokari Alhaji Bala Muhammad shine babanta. Maryam sansani, Maryam sansani, Maryam sansani. Dakan daka kunga yar sarauta yar gata, shi kan daka duk jihar ga kowa ya santa. Gambun kofar gida da kyawun asalinta, gamji sha sassaka a nan za a barinta. Ni Abuja zani je kawai dan inganta, ko ban ga Buhari ba ta ce ga yayanta. Sarkin dawaki yaya mai kyautar mota, mai jirgi kam jihar mu kai kan daga tuta. Duk wanda ya ganka an ka ce za shi suturta. Sarki mai tuta sukari farinka mai zamo na banza ba. Kai fa sarkin waka ka kama ka rike kaɗan ba muka hota. Mun bar maka sarkin dawaki mai tuta, mama sannu wadata ke adda gidanki. Sarkin dawaki jarumi bamban ɗanki, Maryam ma yarki mama mu alfarmarki. Muka so mu ji dan mutum kuɗe sarkin waka. Subhanallahi za a min sharri sansani, to baba kana gani yan amshi ne ka so sosai yani hawan jini. Yanzu wanda idan gani sun kama sun rike gida baba na sansani. A kira sarkin dawaki a kirawo mamani, in ba haka an kayo ba tabbas ni na bani. Maryam sansani, Maryam sansani, Maryam sansani. Ina kake jarumi sadauki Anas Bala, kaga da kyautar da ke sanya yaro la'ila. Sannan ka bashar Bala rannan ya bani har da ramin sumbula. Kannanta Umar Bala yaro dan Ingila, kyautar dola kamin na koma in tambula. Hajiya Khadija ga mu mun zo, ki muna kyautar da tafi kanzo. Mai girma kanwa ga gwarzo, yar autar mama ta girma. Tunini na muku wayo, dan Hajiya Aisha Sanusi na riƙewa. Mai kyauta wacce ba ta so ayya gaza, sannan ki uwar gida in babu ki ba gida. Ke ce gishirin gida, mata ga uban gida. To shi kenan ku kwashi komai da in gani, in yi ta nan ku ce, in yi ta can ku ce. Hajiya Aisha Anas gaida uwar gida, mata ga Anas Bala gaishe ki uwar gida. Amarya autar gida, Halimatu fitilar gida, mata ga Anas kina da kyauta in ji sanni. Gadiyan Sanusi Bala sarki, mai girma mai rabon dawaki. Muhammad nasa kaɗa na sarki, Hamsa ke ma dole in ya baki. Khalil a gaishe kaɗa ga